kai kaya kaya yanzu kuma muka fara kai ku tashi gaba dan har maza har matan ku har da yaran ku tashi aiki yanzu muka so yanzu kuma muka fara masu zagi ku yi zagi masu sheri ku yi sheri masu suka ku yi suka yanzu ma muka fara tunda Allah ya ba mu zaben alaguda yanzu kuma muka fara hasbunallahu nake sa'atu ata mai karfi wadda ita ke kashe mugu yanzu kuma muka fara fara ne a ko galayya rago muka zaba yanzu kuma muka fara baka ne a ko da yaushe mu in mun ganta sai mu kwashe su gaba da can mu sanya su a shara yanzu kuma muka fara kai mai zagi kai zagi na tunanin ka dole ne mu ma haka sai mu sanya ka a shara yanzu kuma muka fara yanzu kuma muka fara dole ne mu shiga gaban su yanzu kuma muka fara ko alayya ka je za ka je ka samu ragon ka dan kayo salallai ya tohori ne zaka da yanzu kuma muka fara kai ku dai ku ta abin wallahi can gare ku ta kan kare yanzu kuma muka fara masu fatan su shiri kaya masu fatan su shiri can ku dai ku ta kaya can gare ku ta kan kare wallahi yanzu kuma muka fara shi ka san maki ko cikin ruwa kai ta rawa sai ya ce kada me shi ku tai ku ta abin wallahi yanzu kuma muka fara talauci ya yanki zaman banza ba ta san shi ne mai ilimi da lafiya take guri yanzu kuma muka fara kai ku canza mana sauti yanzu kuma muka fara sai ana ta yi tambarin da muke ta yi na mata mai ya kuke mata mai ya kuke na mata dai tambarin da mata in ga kuna na mata mata na yaba wai dole nake faɗi na mata ga shawara mata mai ya duniya na mata komi ma za ka yi dan mata su kai na mata maza na ce bayan mata kuke na mata ina faɗi na ƙara na faɗi na mata ga shawara mata ga shawara na mata komi zaki kan wasa ki kushe ido na mata zaman duniya komi ya barkace na mata aure zaki kan wasa ki kushe ido na mata mutane na yanzu komi ya barkace na mata hasada su kai sanan ga kyashi na ce na mata gulma da tegumi ai shi ne sun kasa na mata tunda sun kasa shi kuma ya ce za su yi komi ta daɗe komi ta daɗe kuma ya ce za su yi na mata komi za ku yi na ce ku kushe ido sana'a in za ka yi ka kushe ido aiki in za ka yi ka kushe ido aure in za ka yi malam ka kushe ido komi ka kushe ido soyayya ka ta zamani in za ka yi ka kushe ido su 'yan sa ido alheri ai ba su san shi sai dai mugun nuhi 'yan sa ido Allah kara muku martaba kuna gani muna yi ku ta sa ido kuna gani muna yi ku ta magana zan tuttuka ku kai na banza mu wuce ku Allah ne ya nuha sai mun zamto gaban ku ko ku so ko ba ku so shirka ba ne ahi ba ne Allah ne rike ni bashir boda na banne mai waka ne nake misri mai gida ka Boston na yaba haka Boston na yaba mata ku yi girgiza mata ku yi